yau da gobe. Amarya yau kuna lokaci da fiye an wade zace yin biya. Angoda amarya yau kuna lokaci da fiye an wade zace yin biya. Ya sarkin samaniya masu mulkin mutum, Allah wahidu masani na dukan alam. Sarkin yau da gobe gudan da yayyo adam, shi ya yi koranmu Allah shi ya kage da mu. Idan ka nufa zan yi ta goba galam, bikin namu ne tilas na ɗan rausaya. Salati Allah karɓo gurin shugaba, ɗana Amina ɗan Abdalla na gaban gaba. Hanya ta ka ita nabi ba zan bar ta ba, har abadan ba ma barin shugaba. Renon Sadiya abba gurin Zainaba, ni kai sarraka abba ga Siddiqiya. Angoda amarya yau kuna lokaci da fiye an wade zace yin biya. Ina muka jadi zama tarkaci, ba ma kawa na lura ranar kuce. An gomi jina maryanan tsabtace, a kyawun ɗabi'uwa diza ta yi wuce. Kin zanyo kwatance kama da zinaruci, mai kyawun sifa ko da ko ba kwalliya. Angona amarya yau bataken ku ne, da kan baitukan da nake a domin ku ne. Da Hadiza sun fito bayyane, a fannin masoyan bar farko na ku ne. Ki in tashi shi ma na ki haka ne, domin ranar wanka ba a boyin cibiya. Angoda amarya yau kuna lokaci da fiye an wade zace yin biya. Zaman lafiya a zaman ku fata nake, ku an kuskure afuwa a juna ake. Zaman aure sai haƙuri bayani nake, auren so ku kai junan ku za ku rike. Amaryar ka in ta fito har ƙyalli take, Allah ne ya baka gare shi kai godiya. Angoda amarya yau kuna lokaci da fiye an wade zace yin biya. Haɗin rabu ne ya diza dai takaci, zaman lafiya fatan mu har abada. Haɗin rabu ne ya diza dai takaci, zaman lafiya fatan mu har abada. Da farko da albishiri amma ban gyaɗa, harin takace domin ku ta zo gida. Zaman lafiya za ku yi har abada, haɗina ku daidai dole ne in faɗa. Ina Hadiza a yanzu sunan ka ne, sai dai godiya gun Rabbu mai bamu ne. Aure na ku Allah kan muradin mu ne, zama lafiya lau ku yi fatan mu ne. Ina Hadiza kofar ku na kwankwaso, kafin in shigo tilas ku yi min iso. Sun rera baiti gare ku amma na so, ku yi godiya dan kun yi aure na so. Ya Allah tsare mu da mai idan mikiya, mugunyar kawa masu bakunan kibiya. In sun kai kuru da ido kamar mujiya, in sun zo bikin ga kowa ya ɗau muciya. Da farko amarya ki kyale 'ya'yan tsiya, na kauna ki ne an wanki har abada. Haɗin rabu ne ya diza dai takaci, zaman lafiya fatan mu har abada. Murna muke ya diza yau takaci, sai dai godiya ga ilahu ya baka yar mata. Sai murna muke ya diza yau takaci, ka yi godiya ga ilahu ya baka yar mata. Murna muke ya dinga dai yayi daidai, goda amarya ku dinga takun ku daidai. Kowa ya iso domin ku ne kun ji ku ne.
tsallake ne da ka zo bikin kwarai ku ka ƙurre kallo maza mata kasu cikin gidaje da falo ranar ku ce sadisu sai dai nishadi bikin sai watsi ake yi da kundi cikin gidan ku can ne za ku je ku yi ta tali wannan so da kauna mun ji kun buɗe kundi amarya da an ku lura ranar ku ta zo dukan baitukan auren ku ni ne na kurzo dangina ku sun murna ina baitukan su abokai kawaye duka sai na saka su Abdullahi Zainab yau yana nuna murna abban Hafizu Allah ya kare gwanina ga ango na balki wanda bai yin iyana Sama'ila ka fi kama a siffa ta kauna ga abban Khadija na gaida kai dan amana Kasimu ne na Zainab bikin ga ya nuna murna ango na Shifa ne na gagi nan ba ta farko fata ya kai da zaman ku ya ƙara ƙarko gabar masu tela na baka ɗinki ka ɗinku no abban Sharif na suwai baka wuce tarko ga zayyana yan su bikin ga ya ɗauki safko an gona baraka zarce duk masu lebo an gonar ruma da gare ka yau na ya barka idan ka iso a bikin gaba mai tare ka na sata su unsaranci ne maka barka ima ka yi mara bikin da sai na saka ka ina baitukan jari an gonan nafisa shaho arcini murka jika can ya kasa an gona fauzi ya garin mai su bai da nisa jamil na muwiza ko ina kayi rasa an gona jamila rabi usufa gudina ne ito riga sa'o guda ɗaya gudina tawa bara guda ɗaya kuma buri da raina Hafsat ce kaɗai ce tar cikin zuciyana yau nasbo ya kanin ango yana nuna murna da Hadiza Allahu ya ƙara kauna sirna muke yari zayo ta kace ya kallo godiya ga ilahu ya baka yar gata gona amarya yau kuna lokaci aure naku an yi a yau akwai tabbaci bikin naku na zo dan na yau tsokaci tilas dai a ganni bikin ku ba ko ɗari